kuma da nagartarsa domin ya ga ya nishaɗantar da ku kuma ya ga ya sa ku farin ciki. Shine ya jima yake kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da nagarta domin ya sa ku nishaɗi. Shahararren jarumi ne dai wato Ado Isa Gwanja, ƙwararren jarumin da ya fafata zafafan waƙoƙin da suka sa 'yan mata suke rausaya. Yayin da wannan jajirtaccen jarumi dai wato Ado Isa Gwanja ya samu labarin iskewar waƙarsa tana sa 'yan mata girgiza kuma su rausaya kuma su karkada dukkan ilahirin abin da Ubangiji ya basu. Mai sauraro kada ka sha'afa kuma ka shagala ka manta idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka ka danna mana subscribing ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar na ɗora masu zafin gaske idan ka kasance bako kenan. Idan kuma ka kasance dan gida ka danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da nagarta domin wannan shahararren haziƙin jarumi wato Ado Isa Gwanja ta faskara a cikin duniya baki ɗaya yayin da yake leƙawa ƙasashen ƙetare kamar su Kamaru da Chadi, Nijar, yayin da yake fafata musu waƙoƙin biki ko suna suke fafata shoshele wasu yadda suka ga dama. Mai sauraro wannan zazzafar waka da wannan shahararren haziƙin jarumi isa ka cikin wannan shekara ka biyo mu a sannu hankali tun daga farko har zuwa ƙarshe domin ka saurari wannan zazzafar waka ta hanyar bin mu ka danna mana subscribing ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar na ɗora masu zafin gaske. Dan ka kasance bako kenan, idan kuma ka kasance dan gida ka danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku shahararrun zafafan waƙoƙi masu zafi da nagartar gaske. Domin hakan yana nuna faskarar ku a cikin duniya baki ɗaya masoya na wannan shahararren jarumi wato Ado Isa Gwanja domin ya fantsama a cikin duniya baki ɗaya. Haziƙin jarumin nan naku dai wato Ado Isa Gwanja jarumin gaske ne jajirtacce ne kuma haziƙin gaske namijin mazaje ga garba dawo wanda ya jima ana kiran shi da haziki kuma fasihi jajirtacce wato Ado Isa Gwanja. Ya fitar muku da zafafan waƙoƙi masu zafi a shekarar da ta gabata, shekara ta 2022, yayin da inshaɗantar da manya-manyan mashahuran masoyansa. Yayin da ya ta karkare cije kuma cikin wannan shekara ta 2023 ya tsaya tsayin daka domin ya ga yanar shaɗantar da ku da zafafan waƙoƙi masu zafi da nagartar gaske. Ku biyo mu to a sannu a hankali a cikin wannan channel ta mai albarka kuma mai alfarma domin na ga kun shaɗantu da zazzafar waƙar da wannan shahararren jarumi dai wato Ado Isa Gwanja isaka. Waka ce masu zafin gaske masu nagarta masu nishadantarwa ta hanyar bin mu ku danna mana subscribing ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar na ɗora masu zafin gaske idan ka kasance bako kenan. Idan kuma ka kasance dan gida ka danna mana like domin hakan yana bani ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku zafafan